Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. An barkanmu da safiya da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. Albarkar da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da ita dukan shari'a Allah ki kace ayyun bijai sai da sadati. A ƴan uwa kamar yadda aka sani a wannan rayuwa tamu wato abubuwa sun dame mu game da lamura daban-daban. Jefe-jefe ya yi yawa a rayuwar nan tamu, wa'ansu har ma da tsafi suke haɗawa, wa'ansu kuma maita, wa'ansu kuma jifan aljanu. To hakan ne ya sa muke ƙara ba wa ‘yan uwa shawara domin a dage da aikata ibdali. Idan ba ka da lokacin aikin ka sa a yi maka shi ma wani abu ne, amma ka zauna ba ka ibdali kuma kai kana ɗan adam kuma kana so ka yi arziki kuma kullum kana cikin hanyar neman arzikin, wannan ba ƙaramin wato barazana ba ne a rayuwarka. Don gaskiya a rayuwarmu ta yanzu ibdali ba ƙaramin wato tasiri ne da shi ba. Ba za ka fahimci abin da ake faɗa maka ba sai wataran ka shiga cikin irin matsalar. Wanda yake cikin matsala dama Hausawa suna cewa mai ɗaki shi ya san inda yake mai yoyo. Wanda yake cikin matsala shi ya san menene matsalar rashin yin wato amfani da ibdali wato dafa'i. Amma in dai ba ka cikin matsalar, yawanci ‘yan uwa abin da ba mu gane ba kenan, sai mu ce sai mun shiga cikin matsalar sannan za mu yi rigakafin matsalar tamu, sannan za mu magance ta. To amma kamata a ce a kowane lokaci ka yi ibdali. To mun kawo muku wani sirri wanda gaskiya a fanni dai na dafa'i a wannan gida ba mu taɓa kawo irinsa ba a wannan lokacin, tun daga buɗe wannan gida har izuwa yanzu ba mu taɓa kawo ibdali kamar wannan ba. Don gaskiya in dai ka yi amfani da wannan ibdalin to har abada insha Allahu mutum ya sa a zuciyarka ma baya son ka, to fa sai ya yi sati bai samu kuɗi ba, komai kuɗinsa sai ya yi sati bai riƙe kuɗi ba. Wannan sirrin haka yake. Kuma a cikin satin nan da ya yi sati bai samu wannan kuɗin ba, ya ƙara sawa a zuciyar tasa baya son ka, nan ma sai ya ƙara wani sati biyu. In ya ƙara sawa kuma to fa sai ya yi rashin lafiya. Haka wannan sirrin yake. Kuma tabbas wannan sirrin mutum ya sa zai maka jifa ko makamancin haka, to Allah sai dai ka ji mutane suna ta mutuwa. To kai kan ina ruwanka? Ai ba laifinka ba ne ba, ba ka da laifi. Kariya ka nema daga wajen Allah kuma Allah ya kare ka. Tunda ayoyinsa ka rubuta. Kariya ka nema daga wajen Allah, Allah ya kare ka. Su kuma suke neman su ga bayanka, Allah ya ce to mu bar mu ga bayanku. To shi haka wannan sirrin yake. Don haka wannan sirri ne na bara'a kuma kowa ya san wannan ayar, ko in ce kowa ya san wannan sura ce mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar girma a cikin Alƙur'ani. Da haka ‘yan uwa kar a yi wasa da wannan ibdalin. Ko da a ce a rayuwarka baka taɓa yin ibdali ba, to da Allah ka dage ka jarraba wannan ibdalin. A shekara so ɗaya ake yin sa. In ka sake ka cika yin sa, to kai ma kanka za ka iya samun matsala. Abin da nake nufi da kai ma kanka za ka iya samun matsala, to fa gaskiya za ka ringa zargin kanka ne, saboda abin da ya sa na ce za ka ringa zargin kanka, Allah da mutum ya sa a ransa baya son ka, to fa mutuwa ne. Amma in ka yi shi sau ɗaya a shekara, in mutum ya sa a ransa baya son ka, to fa sai dai ya rashin lafiya, ko kuma ya rashin kuɗi. Don haka ‘yan uwa sai a dage a yi amfani da wannan sirrin mai albarka. Allah ya ba mu nasara. Game da masu jefe-jefe, wani ka ji jifan aljanu, wani jifan iskokai, wani jifa na rashin lafiya, wani ya sa maka ciwon ciki, wani ya sa maka ciwon kai, wani kuma ka ga ya rufe maka hanyoyin samun ka. Gaba ɗaya hanyoyinka sun cukurkuɗe, ka daina samun kuɗi. Da ka fi ƙarfin miliyan, ka riga ka dawo naira 500 ma tana fin ƙarfinka. Haka ne, ga su nan daban-daban muna ganin kiraye-kirayen ‘yan uwa. To duk wanda Allah ya sa wannan saƙon ya je gare shi, da Allah ya dage ya jarraba. Allah ya ba mu nasara, ya samu dace. Ko da a ci kai wannan sirrin fa har tsafi yake fasawa. Ko a cikin tsakiyar arna kake, gabas da yamma, kudu, arewa, babu musulmai, kai ɗaya ne musulmi, to ka san dole za su saka ka a gaba su ga bayanka. Kuma kai ko a ce a cikin tsakiyar arnan nan wa'azi kake yi, suka nemi su ga bayanka, kai amfani da wannan sirrin, Allah ya dai ka ji arnan nan suna ta mutuwa, hankalinka kwance. Da haka ‘yan uwa sai a dage a aikata wannan sirrin mai albarka. Allah ya ba mu nasara, ya samu dace. Domin a rayuwa ka tsare kanka
ya fi ka ce wani ya tsare ka ƙwarai da gaske. To yadda ake amfani da wannan sirrin mai albarka kamar yadda kuke ganin bara'atun ɗin nan, ga alamun aro nan an sa a jikin ayar nan, bara'atun minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal mushrikin. To ana rubuta ta ne gaba ɗaya surar ake rubutawa ƙafa ɗaya. To amma yadda ake rubutun shi ne duk aya idan an zo kamar yadda muka sa aron alamun ayan nan, to duk aya idan ka zo za ka sa Allahumma hafizni, Allahumma hafizni. Zan rubuta muku ayar da larabci a ƙarshen bidiyon nan insha Allah. In ka rubuta duk aya, misali ka ce bara'atun minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal mushrikin, ka rubuta ta a allo, za ka sa Allahumma hafizni, fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayra mu'jizillahi wa anna Allaha mukhzil kafirin, Allahumma hafizni. A haka har sai ka je sura. Ayar kan surar kan tana da yawa, amma in dai aka daure aka yi aikin kuma za a ji daɗi da yardar Ubangiji. Domin in matsala a jikinka ta kai shekara 10 ko 20 ko 30, matsala ce ta jinnu ko kuma ta jifa ko mayu, to in dai ka yi aiki da wannan fa insha Allah alhamdulillahi za ka samu nasara. Kuma daɗin wannan aikin ba wani abu za ka je ka siya ba, kawai sai dai yanayin aikin ne, duk wanda zai yi gaskiya sai ya daure. Shi ne ƙa'idarsa. Abin da nake nufi da sai ya daure kuwa, aiki ne wanda gaskiya a makabarta ake yin sa. Wannan aikin ko mace mai fama da jinnu wanda suke hana ta aure ko kuma suke hana ta jin daɗin kwanciya da wato muharramanta, ko kuma take yawan ɓacin rai, ko kuma mutum mai irin yawan ɓacin ran nan, da irin matsala ce ta jefa-jefa ko kuma iska ko makamancin haka, kai ko a ina ka je ka samo su, ko kuma macen da za ka ga da ta samu ciki sai ta yi ɓari, shi ma in an duba an ga matsala ce ta jinnu ko kuma makamancin haka, to in Allah ya yarda a yi amfani da wannan za a samu nasara insha Allah. Kai wannan ko baki ne aka yi maka insha Allah lamarin zai warware da yardar Ubangiji. To idan ka rubuta wannan ayar ƙafa ɗaya, surar ƙafa ɗaya bara'atun ɗin, ita gaba ɗayanta zuwa sura Allahumma hafizni duk aya, to shikenan sai ka wanke. In ka wanke sai ka samu wato kamar me zan ce, gora haka ko kuma abin da za ka zuba rubutun. Ga mutanen kuma da suke cewa wato in an binne rubutu yana ɗan ruɓewa, sai ku samu kamar firizasa haka. In kuka samu kamar firizasa haka sai ku sa. To insha Allahu kaga zuwa sati mai zuwa ba zai yi komai ba. Amma kuma abin da mutane ba su gane ba, da a ce wato rubutu yana wari, da a ce kai ne kake wari, ai wanda a ce rubutu yana wari. Domin shi maƙiyi a kowane lokaci so yake ya ga bayanka a je a binne ka. To da a ce kai ne aka binne, ai wanda a ce rubutun aka binne kuma ka ɗauko komai warin da yake yi ka zo ka sha. Insha Allahu ina ganin hakan kamar zai fi ba da abin nan. To sannan ƴan uwa, in aka ɗauko rubutun nan ranar Lahadi ake rubutun gaskiya. In ba ranar Lahadi ba, babu wata rana da ake rubutun. Ranar ake so ka rubuta komai da komai, sannan kuma ranar ake so ka je maƙabarta ka binne, ba wai sai cikin kabari ko makamancin haka ba, a'a ko tantagaryar gefe ka samu, in dai a cikin makabartan ne ka je ka haƙa rami ka ɗan binne shi, shikenan. Sati mai zuwa in Lahadi ta dawo sai ka je ka ɗauko, sai ka zo gida ka zauna sai ka yi bismillah sai ka sha. To ana so kafin ka tashi daga wannan wajen ka samu kamar minti 5 saboda rubutun ya bi jikinka ko ina, domin gaskiya idan maƙiyinka ya ganka ya ji ya tsane ka, to fa zai iya mutuwa a wannan ranar. Za ka iya nema, za ka iya ji an ce babu shi, ko kuma ka ji ya kama da wata rashin lafiya. Insha Allah haka wannan sirrin yake mai albarka. Don haka ƴan uwa, kar a sake a ringa yin wannan sirrin koyaushe. A yi shi a shekara sau ɗaya ya isa. Domin gaskiya in ka ce za ka yawaita yin sa a shekara, ka yi kamar sau 2 ko sau 3, gaskiya za ka ringa jin tufafinka suna yayyagewa. Komai ƙwarin ƙyalle in ka siye shi yanzu za ka ji ya yage in dai ka sa shi. Saboda tsananin dafa'in da ke jikinka, komai maƙiyanka a shekara ka yi sau ɗaya ya isa insha Allah. Don haka ƴan uwa, a dage a jarraba wannan sirri mai albarka. Allah ya ba mu nasara, ya samu dace. Kuma sannan muna sanar da ku cewa insha Allahu ban manta ba dai game da wato tambayoyinku na gudunmawar maulidi. In Allah ya so yadda za mu kawo muku sirrika ko guda 2 ne na fannin jalabi da kuma tasrifi masu sauƙi, kamar yadda kuma muka alƙawaranta muku. In Allah ya so yadda za mu kawo muku sirri na wato kun fayakunu
na tasrifin kalmar shahada shi ma ban manta ba, in Allah ya so ya yarda muna nan tafe da shi. Sannan kuma akwai jalabi da farin lukudi da muke tafe da su, in Allah ya yarda duka za mu kawo muku a wannan gida mai albarka. Tafiyar yanzu aka fara, akwai sirrika daban-daban a ajiye, gurin gudunmawar ku muke buƙata a kowane lokaci. Don haka 'yan uwa, Allah ya ba mu nasara ya sa mu dace. Don neman ƙarin bayani wato ana iya kiran mu a lambar wayar mu kamar haka: 070 66 61 5414. Allah ya sa mu dace, ya shiga cikin lamuran mu, ya kiyaye mu. Mun gode.